Ku zo mu ƙara tuna musu dai gaskiya da alkhairi a faɗa. Ilahu shi yace mi yafe mai zai hana mu mi yafe mai. Buhari yayi mana niyyar gyara. Sai fatan alkhairi Allah ya kyauta makwancin kaye maka rahama min yafe ma. Yes, ya wali. Aniyar ka tabi ka ta alkhairi kai ne da kyakkyawar niyya ta gyaran ƙasa wayo baba. Allah ya kyauta makwancin kaya maka rahama min yafe ma. Aniyar ka tabi ka ta alkhairi kai ne da kyakkyawar niyya ta gyaran ƙasa wayo baba. Allah ya kyauta makwancin kaye maka rahama min yafe ma. Bismillah Allah sarki na wanda ya ƙayi rai yayi mai Allah ya maka rahama min yafe ma. duk wanda ya ɗanɗana daɗin rai mutuwa tana nan babu. Allah ya maka rahama min yafe ma. Allahu Rabbu shi ya halice mu gare shi dole za mu yi koma. Baba Buhari Ilahu ya yafe ma. Mun tuba Ilahu ka yafe laifukan mu duka wanda muke yowa. Aniyar ka tabi ka ta alkhairi kai ne da kyakkyawar niyya ta gyaran ƙasa wayo baba. Allah ya kyauta makwancin kaye maka rahama min yafe ma. Allahu kai salati ga annabinmu wanda gunmu shine ya alƙibla. Allah ya maka rahama min yafe ma. A dasa ne ka samu ka san da akwai ka rayuwar mu shi ya zamo fitila. Allah ya maka rahama min yafe ma. Da shi ya fidda mu a duhun jahilcin da zai saka mu cikin wahala. Baba Buhari Ilahu ya yafe ma. A cikin salatin da alihi sahabihi da masu yi mar hidima. Aniyar ka tabi ka ta alkhairi kai ne da kyakkyawar niyya ta gyaran ƙasa wayo baba. Allah ya kyauta makwancin kaye maka rahama min yafe ma. A ciki zan dabbaka taliki ga dukkanin mutane al'umma. Allah ya maka rahama min yafe ma. Mu cire batun ra'ayi ko son zuciyar mu kar mu yi nadama. Allah ya maka rahama min yafe ma. Kuma kar mu manta faɗin Allah mu yafe wa juna al'umma. Baba Buhari Ilahu ya yafe ma. Dukkanin mu mun zama ajuzai Allahu bai mana rahama. Aniyar ka tabi ka ta alkhairi kai ne da kyakkyawar niyya ta gyaran ƙasa wayo baba. Allah ya kyauta makwancin kaye maka rahama min yafe ma. Idan ka kalli duk manufofinsa ba na cizguna wa mutanensa. Allah ya maka rahama min yafe ma. Iyayi ne da kyakkyawar niyya da mu ma ƙasar mu ta bunƙasa. Allah ya maka rahama min yafe ma. Sai ya kasa samun yan kishi na ƙasa da za su bi bayansa. Baba Buhari Ilahu ya yafe ma. Inda ya tufuka sai su warware buƙatar su ta fita al'umma. Aniyar ka tabi ka ta alkhairi kai ne da kyakkyawar niyya ta gyaran ƙasa wayo baba. Allah ya kyauta makwancin kaye maka rahama min yafe ma. Inda kishin ƙasa aka shaide shi al'ummar mu duk mun san da Allah haka. ya maka rahama min yafe ma. Idan ya ce da wani rike min nan zan duba nan da akwai Allah ɓaraka. ya maka rahama min yafe ma. Inda ya kusa a taro dangi har yan uwa su zo wawa a daka. Baba Buhari Ilahu ya yafe ma. Daga su sai 'ya'ya da yan uwa ba ruwansu da haƙƙin al'umma. Aniyar ka tabi ka ta alkhairi kai ne da kyakkyawar niyya ta gyaran ƙasa wayo baba. Allah ya kyauta makwancin kaye maka rahama min yafe ma. Rayuwa da ba ta da tabbas dai baba Buhari ya tafi ya bar mu. Allah ya maka rahama min yafe ma. Sai mu yi ƙoƙarin gyaran yau tun kafin goben mu ta riske mu. Allah ya maka rahama min yafe ma. In kai mai kyau shi za ka gani ba 'ya'ya ko kuma matan mu. Baba Buhari Ilahu ya yafe ma. Dan ka ɗiba ka mutu ka bar su ba su yi maka komai a kiyama. Aniyar ka tabi ka ta alkhairi kai ne da kyakkyawar niyya ta gyaran ƙasa wayo baba. Allah ya kyauta makwancin kaye maka rahama min yafe ma. Dan duka abubuwan da yake yi domin mu gyara kanmu ya fare Allah su. ya maka rahama min yafe ma. Muka kasa jurewa muke ganin dan mu wahala ya ƙage su. Allah ya maka rahama min yafe ma. San bayan mu ya sai daɗi ga misali da gane mutanen su. Baba Buhari Ilahu ya yafe ma. To a yanzu suna cikin
tausaya mana mu ma. Aniyar ka ta bi ka ta alkhairi, ai ne da kyakkyawar niyya ta gyaran ƙasa wayyo baba. Allah ya kyauta makwancin ka ya maka rahama min yafe ma. Ku zo mu ƙara tuna musu dai gaskiya da alkhairi a faɗa. Ilahu shi ya ce ai yafiya me zai hana mu yafe mai. Buhari ya yi mana niyyar gyara sai fatan alkhairi. Ku zo mu ƙara faɗa musu dai gaskiya da alkhairi mu faɗa. Ilahu shi ya ce mi yafiya me zai hana mu yafe mai. Buhari ya yi mana niyyar gyara sai fatan alkhairi. Ku zo mu ƙara tuna musu dai gaskiya da alkhairi a faɗa. Ilahu shi ya ce mi yafiya me zai hana mu yafe mai. Buhari ya yi mana niyyar gyara Sai fatan alkhairi. mu sanya Allah shi ne farko wanda shi ke mun uzuri. Babu ja ba jayayya shi yake dukkan lamari. Idan ya so ya cire mu a kunci. Buhari ya yi mana niyyar gyara. Zuljalal sarki baya bacci. Zai hana mu yafe mai. Ilahu shi ke yanda ya so daga cikin mu ba mai canja mai. Ku zo mu ƙara faɗa musu dai gaskiya da alkhairi mu faɗa. Ilahu shi ya ce mi yafiya me zai hana mu yafe mai. Buhari ya yi mana niyyar gyara sai fatan alkhairi. Kano ta gaba gari na ne. Buhari ya yi mana niyyar gyara. Yan Abiya mun ji masoya ne. Zai hana mu yafe mai. Adamawa dole in sanyo ku. Buhari ya yi mana niyyar gyara. Yan Akwa Ibom na gaishe ku. Zai hana mu yafe mai. A nan bara na faɗi sunan ku. Buhari ya yi mana niyyar gyara. Lallai yan Bauchi masoya ne. Zai hana mu yafe mai. Yan Bayel zama na sanyo su. Buhari ya yi mana niyyar Inda gyara. nawai su ma na yi zancen su. Zai hana mu yafe mai. Yan Barna na faɗi sunan su. Buhari ya yi mana niyyar gyara. Kuro su riba dole in sanyo su. Zai hana mu yafe mai. Yan Delta ina saka sunan su. Buhari ya yi mana niyyar gyara. Yan Ibon yana saka sunan su. Zai hana mu yafe mai. Yan Edo ina kuma gaishe su. Buhari ya yi mana niyyar gyara. Yan Ekiti dole in sanyo su. Zai hana mu yafe mai. Yan Enugu duka masoya ne. Buhari ya yi mana niyyar gyara. Yan Gombe gaba ɗaya sannun ku. Zai hana mu yafe mai. Na Imo State na gaishe ku. Buhari ya yi mana niyyar gyara. Yan Jigawa har da maƙotanmu. Zai hana mu yafe mai. Na Kaduna State na gaishe ku. Buhari ya yi mana niyyar Na gyara. Katsinawan Baba a gaishe ku. Zai hana mu yafe mai. Yan Kebbi ciki na sanyo ku. Buhari ya yi mana niyyar gyara. Yan Kogi State na sanyo ku. Zai hana mu yafe mai. Jama'ar mu Kwara a gaishe ku. Buhari ya yi mana niyyar gyara. Lagos muna daɗa gaishe ku. Zai hana mu yafe mai. Nasarawa State na sanyo ku. Buhari ya yi mana niyyar gyara. Naija ina daɗa gaishe ku. Zai hana mu yafe mai. Ogun ina saka sunan ku. Buhari ya yi mana niyyar gyara. Ondo ina daɗa gaishe ku. Zai hana mu yafe mai. Osun ina yaba halin ku. Buhari ya yi mana niyyar gyara. Oyo ina saka sunan ku. Zai hana mu yafe mai. Plateau State na gaishe ku.